dole wata rana sai ta so inda iyaye suna goyon baya. Wannan gaskiya ne, babu soyayya da ta wuce ka auri mace ka saka a gidanka. Amma ina so gano wannan. Har yanzu abin da nake ga maka da suka ne. Har yanzu kana nuna min cewa kai ba kuskure kai ba. Ka san girman Allah yin da Fatima ba ta san ka. Idan za ku yi shekara 100 kai da ita ba ta ba san ka. Saboda zuciyarta ba ta san ka. A kowace kake so daban kai kuma ka aure ta dan kana da abu. Wannan ba zai canza. Ni na san kuma na yana da nishi sai aka soya shi tsanke da mutum Da wannan kai imani. Ina da ai sauraron ka da to me amfani inda kai ka ce ba za ta ba sona ba ni kuma na san cewa sai ta so da me matsalar fa me wuyan mace dai rashin san da take yi ma inda ka aure ta a kwana a tashi sai ta so ka yau da gobe ya fi karfin wasa duk wannan wulakanci zan ci gaba da jure amma kai ka rike imani da kuma ka sa ido za ka gani Fatima sai ta so na iyana kuma sai mun aifi ya tare da ita ana ba kana jin ka ai ba zan karba ba a wata biya ba kai ai ba